Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin tsokacin mako. Yau 14 ga watan Disamba shekara ta 2025. Maudu'in mu na yau shine raini da 'yan kudu ko kuma kace wasu 'yan kudu musamman masu abin nan yaɗa labaransu suke wa 'yan arewa shine maudu'in mu na yau. Za mu yi shimfiɗa kan wannan maudu'i, za mu yi kuma tsokaci kusan guda huɗu akan wannan maudu'i. Wai me ke faruwa ne? A sanin mu ne a 'yan kwanakin nan musamman 'yan shekarun nan akwai wani sabon raini ko da yake tasowa wanda 'yan kudu suke wa 'yan arewa, har ta kai ta kawo ana ce mana wai aboki ko za ka ce wa mutum har suna amfani da kalmar aboki ma'ana ɗan arewa, kuma suna amfani da kalmar aboki ma'ana shawaraki, mutumin da bai san me yake ba, wani wawa ko soko, ko ba haka ba, wanda muna ganin cewa wannan ba daidai bane ko ba gaskiya ba. To amma kamar yadda ce wannan musamman kuma masu yaɗa labaransu za ga suna ba da labarin wani abu da ke faruwa ko wani abu mummuna da ya faru a arewa ko kuma labarin arewa, sai ga suna nuna kaman wani ko kuma suna kaman yadda dai bature, ka san bature shi ko da ake cewa white supremacist ya raina Afirka. Bisan da zai nuna Afirka sai ya nuna wasu mayunwata masu kwasho ko masu katon kai, yunwa ta cinye su, ya nuna wani Somalia inda ake yaki. To su ma 'yan kudu kusan sun ɗauko wannan sabon salon. Su ma dai sanda za su ɗauko rahoto, musamman 'yan jaridar su za su ɗauko rahoto akan arewa, sai su ɗauko inda ake abin IDP, inda ake harkar abin nan matsala, inda ake kaza, ka gane duk wata matsala. Saboda haka kamar da bature ya rena Afirka, su kuma 'yan kudu 'yan jaridar su sun rena mu 'yan arewa, ko ba gaskiya ba. To za mu yi tsokaci kusan guda huɗu muka ce akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine tabbas su 'yan jaridan 'yan kudu ba za ka musu uzuri ba, sun sani da gangan suke yi, ko ba gaskiya ba. To amma wasu 'yan kudu din wanda matasa ne, wasu ba su taɓa zuwa arewa ba, ko ba gaskiya ba, dole wannan a musu uzuri. Suna zuwa kafafen sada zumunta irin su Facebook, TikTok, suna magana cewa a arewa kaza, da an ce wani ma bai san ma ina ne Kano ba, wani bai san ina ne Jigawa ba. Kwanaki aka ce wata ta ce an turo ta Jigawa ko bautar ƙasa, wanda yake cewa ai kake je Jigawa fa akwai matsala, ba za ka kashe ki. To kaga wannan jahilci ne. Ai an san Jigawa alhamdulillah, kusatin da aka fara rikici har na Boko Haram da sauransu, ba na ji sun taɓa shiga a Jigawa, ko ba gaskiya ba. To kaga wannan rashin fahimtar ma ba su san ma me arewa ba. Kuma wasu su da aka musu shine suna kallon arewa ne sakamakon irin mutanenmu da suke zuwa kudu suna sana'o'i. Wannan kuma kalubale ne gare mu. Za ga mutum daga arewa ya tafi kudu, ko wasu su je suna karamar sana'a kamar irin su yankan farce, irin su su China, kuma gaskiya shi ne tsokacin mako bai da karamar sana'a ba. To amma wasu matsalolin da ake samu na mutanenmu shine wasu sun ɗauki karamar sana'a kamar wani gado da sai su kwanta a kai. Sai ga mutum ya shekara 20, shekara 15 yana yankan farce. To kaga wannan matsala ne. Abin da ake so kai amfani da karamar sana'a shine mai kai ya zama ma gado da zaka kwanta, ya zama tsani ne da zaka hau ka tafi wata sana'ar. To wannan abin yasa su 'yan kudu suna ganin cewa ai kamar dan arewa kawai gaba ɗaya talakawa ne, ka san ko, kuma musamman dama masu zuwa din da ga 'yan karkara ne. So da ka san shi dan karkara ba ka raba shi da dan wauta da sauransu. So da ka suna ganin kamar ma duka wa'annan mutanen da suke zuwa musu yankan farce da gadi ko da su China kamar wasu wakilci suke yi na arewa gaba ɗaya, kuma gaskiya to wannan zaka iya musu uzuri. Wasu kuma abin takeici ma kaga mutum ya tashi daga arewa wai ya rasa inda zai yi bara, duk arzikin da ke arewa nan ba zai yi bara ba, wasu ya tafi Port Harcourt ya je ya yi bara, ka gani. To wannan wani ma baran an tara kuɗin, ka gani ko, an yi gidajen, an yi motocin, amma har yanzu za ga mutum na bara. To kaga wannan ne kalubale ne gare mu arewa, na cewa mutanen mu don Allah ba laifi bane a ji kudu, ko ina ne ma neman sana'a. To amma ita karamar sana'a a dauke ta a matsayin tsani, a taka ta a koma babbar sana'a. Kuma gaskiya tsakanin da Allah wannan bara da waye ba halin mu bane, ba halin mu na musulunci bane. Mutum za ka gan shi kamar wani kwanaki da wani aboki nake ban labari, za ga a Lagos, za ga matashi yana ko mun karamar sana'a ya kama, ko yana sai da biro a abin nan a danja da sauransu, amma mutanen mu za ga mutum ya bar arewa ya je Lagos ko Port Harcourt ya je yana bara. To wannan kalubale ne gare mu. Abu na biyu kuma shine ana mana gori, su 'yan kudu suna mana gorin ilimi. To kuma su sun jahilci me ma ilimin, ko ba gaskiya bane. Su sun ɗauka ilimi kawai shine mutum ya zo irin turanci irin nasu, ko broken turancin ma ba su iya ba. Za ga turanci ne suna yi, suna sarkawa da yaran su, suna wani abi aye waye, kaga to kaga turanci da yarbanci ai ba turanci bane. Shi ilimi ai ba wai lalle sai mutum ya je yayi boko irin wannan. Mun sani cewa can da boko ya shigo arewa bata karba da wuri ba, sakamakon an zo da shi ne a dunkule da kuma addinin Krista, ko ba gaskiya. Mu kuma arewa lokacin gaba ɗaya mu yawanci musulmai ne, saboda haka ba karbe shi da wuri ba. To amma ba shi ne yake nuna cewa ba mu da ilimi ba, ko ba gaskiya. Ko gurin ilimin da ake mana cewa almajirai da sauransu ai ba wai suna kan titi bane yawancin su, za ga a makaranta suke. To abin da ake so almajirci din shine misali abin da shugabannin arewa za su yi shine a masa garan bawul, ko lokacin Jonathan yana abin da shugaban Jonathan an so ai wannan din abin bai nasara ba.
ba lallai a ce to a samu su misali suna karatun Qur'ani din ko a cire wannan bara din a yi dabarar da za a yi in ma wata gona ce a ce malamin yana nomawa da yaran ya zama wannan abin da suke samu na albarkacin noma suna ci da kansu da sauransu ka gane a daina wannan bara din a zo a yi wa abin nan karatun garan mawal a sa littattafai da sauransu na addini a kawo kuma sana'o'i a ce maybe abin nan watakila ranar da ba a aiki kamar ranar alhamis ranar da ba a karatu kai ranar alhamis da juma'a ko kuma ranar alhamis din aje akwai wata sana'a ko welda da sauransu ka gan kai wannan gaba ɗaya ka gyara harkar almajirci ai ba abin kunya bane almajirci asali abin da aka samu shi shine mutum ya bar gida saboda in ka zauna watakila a gida a gaban iyayenka baka iya karatu ka tafi wani waje inda ba a san ka ba hayaniya ko a kira ka ɗaurin aure a kira ka rasuwa a kira ka waye ka je kai karatu wannan abu ne mai kyau to amma su 'yan kudu sai suke ganin cewa kawai mu jahilai ne kuma ba haka bane duk mutum da iya turanci ba ya nufin ba shi da abin nan tabbas muna buƙatar zakakure wanda zai yi turancin su yi likitanci su yi injiniyarin su yi waye to amma kuma ba lallai bane kowa su yayi ko farko kifaya ne ake cewa ko idan wasu suka yi sun dauke wasu ko ba gaskiya bane abin da dai ba a so shine mutum ya zama ci ma zaune ko kuma ya zama mabaraci so haka mu arewa zaka iya cewa kusan da ake alƙalman da ake amfani da shi wani out of school children ai almajiri is not out of school yana zuwa makaranta to yayi abin da kake bukata shine ka inganta masa makaranta ka koya masa sana'a ko ba gaskiya bane to in ka dauke almajirci daga cikin out of school children zaga cewa jahilai ko marasa zuwa makaranta na kudu wallahi tallahi a fahimtar tsokacin bako sai sun fi arewa ma yawa wannan kenan kuma ma wani ilimi ne suke samu idan ilimin ya musu rana ba ga sun zama kamar Dubai mana wai wani irin ilimi ne ake mana gurin sa ne ilimi ne fa na broken English kamar da faɗa ko ka ga mace ko kuma ga an turo mace arewa ko an turo ta arewa ko kuma an turo ta jami'a ubanta bai san cinta ba bai san shanta ba ko shi ba ruwansa ko ya tura isa karatu ko daga kudu haka suke yawancin su za ga ta yi karatu ta yi lecture da safe da yamma tana kan titi tana gudu ibne ba aka ake bane to wannan karatu ne ko kuma ta fara jarabawa ta je ta samu malami ta bada kanta a ci ta ci ko kuma shi matashi ya je jami'a yana harkar daba cultism da sauransu wannan irin ilimin mu irin wannan ilimin da ya wallahi Allah wadansa ba ma san sa ku je ku rike abinku in ya muku amfani ku zama Dubai mana ko duk kasashen musamman kasashen Igbo in ka je sai ka ji abin takeici musamman kasashen Niger Delta ana ba su kuɗaɗe maƙudai na ciyar da abin da saboda suna samar da man fetur ana ba su wannan 13% derivation amma sai ka je ka ga gani kamar kufai ba komai ba abin ci gaba amma kuma su wannan mutanen fa jahilai fa da yawan su wasu suke wa arewa gorin ilimi wannan kenan lokaci na uku shine wannan mutane musamman yan jaridar su yan kudu suna kushe duk wani abu na arewa duk wani abu na ci gaba ma da ya shafi al'adar mu addinin mu kamar misali a wurin zaurawa mu a Kano da sauran jihohi muna alfahari da wannan saboda mun san cewa duk sanda aka ce aure yayi wahala to kuma shashanci da fasikanci ko da yara wanda za a rika aihuwar su akan titi ana jefar da su zai yawaita ko ba gaskiya bane so da haka ba laifi bane a dauki kudin gwamnati ko a tallafa wa mutane ba cewa aka yi marasa sana'a bane a tallafa musu wata zaka ga ana so a wurin da ita amma irin kayan aiki ne ba a yi ba sai a musu ko abu ne mun alfahari da shi to amma su sai su taya madidi ai kaza duk wani abu na ci gaba namu fa sai su taya kuma su kuma fa ba sa wa junan su ba ko ba gaskiya bane mu alfahari ne ko ba gaskiya bane tabbas ba za ka ce akwai abin da ake na almubazzaranci ba gwamnatin arewa suna yi kamar misali a ɗauki kuɗi mu gaskiya a ra'ayin tsokacin mako baya ganin cewa a ɗauki kuɗi a rika biya wa mutane aikin hajji da sauransu ba ma ra'ayin wannan ko ba gaskiya bane tunda shi aikin hajji abu ne wanda Allah ya ce ga wanda Allah ya ba dama to amma kuma akwai abubuwa na ci gaba wanda ake kawo a arewa wani kuma na sauƙaƙawa mutane kamar yanzu misali wancan azumin da ya zo sai aka ce to musamman ina ga jihar Kano da sauran jihohi suka ce to azumin nan yara suna zuwa makaranta a galabaice da yawa suna azumi ga rana saboda haka an ba su hutu su je su huta bayan azumi a zo a ci gaba ko ina a duniya ana wannan inda garin musulmi yake amma yan kudu suka yi ta yama didi a'a ya za a yi dama arewa ta damu da ilimi ba dama kaza yanzu kaza to sai gashi yau ba Disamba ake ba Christmas gashi gwamnatin Cross River ta ba da kwana 20 fa na ma'aikata ba ɗalibai ba ma'aikata wasu su huta a gida hutun Christmas to ka gani su wato sun yadda su abin su amma idan damu muka yi sun rika zagi kenan suna kaza wannan kenan lokaci na hudu shine ya maɗi da matsalolin arewa tabbas ba duk ko makaho ya san akwai matsala a arewa musamman wannan matsala ta kidnapping ta abin nan ta banditry ko da abin nan musamman jihohi irin su yanzu misali wanda suka kai kamari irin suka tsana Zamfara Kebbi Sokoto da sauransu da kuma wanda aka yi a baya ya dan lafa yanzu na Maiduguri da Kebbi abin nan da Maiduguri da Yobe da sauransu kowa ya san akwai matsala da matsalan tattalin arziki da sauransu to amma fa duk matsalar da yake a arewa zaka ga wasu matsalolin ma koya muka da yan kudu misali wannan fashe-fashen ba mu taɓa jin su ba sai a wajen yan Niger Delta ko su suka fara wannan suka fara saka bomb ko lokacin mulkin Jonathan a Eagle Square ko
harkar kidnapping din nan da aka fara ba shi da aka samu wani kasuwan gudun kidnapper a lokacin Evans abin nan Ibo ne ba kun ga Ibo ne ko saboda haka duk matsalar fa da kake ganin shi a arewa ba wai cewa muke faɗa abin nan muna addu'a Allah ya warware mana matsalolin mu muna addu'a kuma gwamnonin mu su mike su tashi su mike a warware matsala amma kuma kada fa dan kudu ya kalle ka ya ce ma ba shi da matsala fa a wajensa tsakanin da Allah yanzu ɗan kudu ba abin da ke mu ne suke kunyata mu kaga abin da suke abin da wai baby factory kaga yarinya ai shekara 12 13 an tara su yara mata an je an killace su a wani gida an zo ana ta musu ciki ko ana ɗaukan yaran ana siyarwa ana ce musu baby factory wannan ba abin asha bane amma ba su faɗa ba fa kullum yau zaka ga ko wancan satin da ya wuce an zo an samu wani gida da kawunan mutane ana tsafi da kawunan mutane a ina ake a kudu ake yi ko ba haka bane su suke kunyata ma a wajen duniya ko yanzu Dubai lokacin naje Dubai suka zo suna harkar daba cultism a Dubai yasa yanzu Dubai ta hana wa visa duk inda ka je aka ce an kama wani dan safarar kwaya a waje ko a Philippines ko a Bangladesh ko a Saudiya ko a Oman ko a Qatar to wallahi in an kama guda 10 zaka samu guda 8 ko guda 9 ɗan kudu ne duk wannan mu ba mu zo muna yawa da ku ba sai matsalolin mu wanda muna fatan Allah ya warware mana za ku zo kuna yawa da mu ko ba gaskiya bane ko labaran ma in za su buga idan dan arewa ne ko akai kidnapping din kowaye za su faɗa su ai fulani henchman ko za su faɗi kabila amma idan nasu ne sai su ce wai unknown gunmen wai wasu ƴan bindiga ba san su waye ba sun san su ba amma saboda su koye matsalar su yanzu aka saboda tsabar ta'addanci yanzu IPOB sun hada duk a jihohin Igbo baka isa ka fito ran Litinin ba wannan ba ta'addanci bane sun sa fa kamar yanzu a ce arewa ne a ce Boko Haram sun hana fitowa a ran Litinin kuma haka ne kuma baka isa ka fito ba in ka fito su kashe ka saboda haka ba cewa muka yi muna alfahari da matsalolin ba mu alfahari da matsala muna fatan Allah ya warware mana amma kada wani dan kudu ko da yake zama shi ma a cikin talauci yake zama a cikin jahilci yake zama a cikin matsaloli ya zo ya kalle mu ya ce dai mana magani ba ma bukata ya je shi ma ya magani idan an ce gidan kula tana maganin zawo ta yi wa kanta mana sanin mu ne shi ne lokacin mako shi ne mai takaitaccen zango mun tattauna akan raini ko da yan kudu wasu suke wa yan arewa ko muna fatan Allah ubangiji ya gyara mana kasar mu Najeriya kuma mu sani muna buƙatar juna ƴan kudu suna buƙatar mu muke noma musu abinci muke tura musu muna buƙatar su suke da man fetur su suke bakin boda duk wani abu da muka shigo da shi ta ruwa suke bakin ruwa kai gabar teku irin Lagos duk wani abu da za a shigo da shi ta ruwa ta wajen su muke karɓa da motocin mu da sauransu saboda haka cuɗanni ne in cuɗe ka kada wani ya kalli wani ya rena wani Allah ubangiji ya samu dace insha Allah zamu takaita anan sai kuma wani satin kafin na jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lamarin garin nan sai da garin nan sai mutumin da ya san